Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin karanta littafi mai tsarki a cikin shekara ɗaya. Ranar ta yau za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta biyu Sura 15 da 16. Bari mu yi karatu tare sannu a hankali. A shekara ta 27 ta sarautar Yeroboam na biyu sarkin Isra'ila, Azariya ɗan Amaziya sarkin Yahuza ya ci sarauta. Yana da shekara 16 sa'ad da ya ci sarauta, ya kuwa yi mulki shekara 52 a Urushalima. Sunan tsohuwarsa Yekoliya ta Urushalima. Ya yi abin da yake daidai a gaban Ubangiji kamar yadda Amaziya tsohonsa ya yi. Duk da haka ba a kawar da wuraren tsafi na kan tuddai ba. Mutane suka yi ta miƙa hadaya ta ƙonawa da kuma ƙona turare a wuraren tsafi na kan tuddai. Sai Ubangiji ya buge shi da kuturta, ya kuwa zama kuturu har ran da ya rasu. Ya zauna a wani gida a ware, sai Yotam ɗansa ya zama wakilin gidan, yana kuma mulkin jama'ar ƙasar. Sauran ayyukan Azariya da dukkan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Azariya ya rasu, aka binne shi a birnin Dauda. Yotam ɗansa ya gaji sarautarsa. A shekara ta 38 ta sarautar Azariya sarkin Yahuza, Zakariya ɗan Yeroboam na biyu ya ci sarautar Isra'ila a Samariya wata 6. Ya aikata mugunta a gaban Ubangiji kamar yadda kakanninsa suka yi. Bai rabu da zunuban Yeroboam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Shallum ɗan Yabesh ya kulla masa makarkashiya, ya buge shi a Ibliya, ya kashe shi, sannan ya hau gadon sarautarsa. Sauran ayyukan da Azariya ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Wannan shi ne alkawarin da Ubangiji ya yi wa Yehu cewa ‘ya'yansa maza za su zauna a gadon sarautar Isra'ila har tsara ta 4, haka kuwa ya zama. Shallum ɗan Yabesh ya ci sarauta a shekara ta 39 ta sarautar Azariya sarkin Yahuza. Ya yi mulki wata 1 a Samariya. Menahem ɗan Gadi daga Tirza ya zo Samariya ya bugi Shallum ɗan Yabesh a Samariya, ya kashe shi, ya hau gadon sarautarsa. Sauran ayyukan Shallum duk da makircin da ya kulla an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. A lokacin nan sai Menahem ya hallaka Tifsa da dukkan waɗanda suke cikinta da karkararsa tun daga Tirza, domin ba su karɓe shi ba. Saboda haka ya hallaka ta, ya tattage dukan matan da suke da juna biyu. Wayyo! A shekara ta 39 ta sarautar Azariya sarkin Yahuza, Menahem ɗan Gadi ya ci sarauta. Ya yi shekara 10 a Samariya. Ya aikata mugunta a gaban Ubangiji. A dukkan kwanakinsa bai rabu da zunubin Yeroboam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Tiglat-Pileser mai mulkin Assuriya ya kawo wa ƙasar yaƙi. Menahem kuwa ya ba Tiglat-Pileser talenti 1000 na azurfa don dai ya taimake shi yadda sarautarsa za ta kahu sosai. Menahem ya karɓi kuɗin daga mutanen Isra'ila, wato daga attajirai. Ya tilasta wa kowannensu ya ba da azurfa 50. Saboda haka Tiglat-Pileser mai mulkin Assuriya ya koma ƙasarsa. Sauran ayyukan Menahem da dukkan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Menahem ya mutu, ɗansa Fekahiya ya gaji sarautarsa. A shekara ta 50 ta sarautar Azariya sarkin Yahuza, Fekahiya ɗan Menahem ya sarautar Isra'ila a Samariya. Ya yi mulki shekara 2, ya aikata mugunta a gaban Ubangiji, bai rabu da zunubin Yeroboam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Sai shugaban sojojinsa wato Fika ɗan Remaliya daga Gileyad tare da mutum 50 suka kulla makarkashiya, suka kashe Fekahiya tare da Argob da Ariye a Samariya a fadarsa. Da suka kashe shi, sai Feka ya zama sarki. Sauran ayyukan Fekahiya da dukkan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. A shekara ta 52 ta sarautar Azariya sarkin Yahuza, Feka ɗan Remaliya ya ci sarautar Isra'ila a Samariya. Ya yi mulki shekara 20. Ya aikata mugunta a gaban Ubangiji. Bai rabu da zunuban Yeroboam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. A zamanin Feka sarkin Isra'ila,
sai Tiglat-Pileser mai mulkin Assuriya ya zo ya ci Yiyon da Abel-Bet-Ma'aka da Yanowa da Kadesh da Hazor da Gilead da Galilee da dukan ƙasar Naftali. Sa'an nan ya kwashe mutane zuwa bauta a Assuriya. Hosheya ɗan Ila kuwa ya kulla wa Feka ɗan Remaliya maƙarƙashiya, ya buge shi ya kashe shi, sa'an nan ya ci sarauta a shekara ta 20 ta sarautar Yotam ɗan Azariya. Sauran ayyukan Feka da dukan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. A shekara ta 2 ta sarautar Feka ɗan Remaliya sarkin Isra'ila, Yotam ɗan Azariya sarkin Yahuza ya ci sarauta. Yana da shekara 25 sa'ad da ya ci sarautar. Ya yi mulki shekara 16 a Urushalima. Sunan tsohuwarsa Yerusha, ‘yar Zadok. Yotam ya aikata abin da yake daidai a gaban Ubangiji kamar yadda tsohonsa Azariya ya yi. Duk da haka, ba a kawar da wuraren tsafi na kan tuddai ba, amma mutane suka yi ta miƙa hadayu da ƙona turare a matafai na kan tuddai. Shi ne ya gina kofa ta bisa ta haikalin Ubangiji. Sauran ayyukan Yotam da dukan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. A kwanakin nan, Ubangiji ya fara aikin Rezin sarkin Suriya da Feka ɗan Remaliya su yi yaƙi da Yahuza. Yotam ya rasu, aka binne shi a makabartar kakanninsa a birnin kakansa Dauda, sai Ahaz ɗansa ya gaji sarautarsa. A shekara ta 17 ta sarautar Feka ɗan Remaliya, Ahaz ɗan Yotam sarkin Yahuza ya ci sarauta. Ahaz yana da shekara 20 sa'ad da ya ci sarauta, ya kuwa yi mulki shekara 16 a Urushalima. Bai yi abin da yake da kyau a gaban Ubangiji Allahnsa ba, kamar yadda kakansa Dauda ya yi. Ya bi halin sarakunan Isra'ila, har ma ya yi hadaya ta konawa da ɗansa, kamar mugayen ayyukan al'ummai da Ubangiji ya kora a gaban mutanen Isra'ila. Ya kuma mika hadaya da turaren konawa a wuraren tsafi na kan tuddai da karkashin itatuwa masu duhuwa. Rezin sarkin Suriya kuwa da Feka ɗan Remaliya sarkin Isra'ila suka kawo wa Urushalima yaƙi. Suka kewaye Ahaz da yaƙi, amma ba su ci shi ba. A lokacin nan kuma sarkin Edom ya sake ƙwace Eilat, ya kori Yahudawa daga cikinta. Edomawa suka zo suka zauna a cikin har wa yau. Ahaz kuwa ya aiki manzanni wurin Tiglat-Pileser mai mulkin Assuriya ya ce, Ni bawanka ne, ɗanka kuma. Ka zo ka cece ni daga hannun sarkin Suriya da sarkin Isra'ila, waɗanda suke yaƙi da ni. Ahaz kuma ya kwashe azurfa da zinariya da suke cikin haikalin Ubangiji, da wadda take cikin baitul malin sarki, ya aika wa mai mulkin Assuriya kyauta. Tiglat-Pileser ya ji roƙonsa, sai ya zo ya faɗa wa Dimashku da yaƙi, ya ci ta, sa'an ya kwashe mutane zuwa Kir, ya kuma kashe sarkin Rezin. Sa'ad da sarki Ahaz ya tafi Dimashku don ya sadu da Tiglat-Pileser sarkin Assuriya, ya ga bagadin da yake a Dimashku, sai ya aika wa Uriya firist da siffar bagadin da fasalinsa da cikakken bayaninsa. Uriya firist kuwa ya gina bagadin bisa ga yadda sarkin Ahaz ya aika masa daga Dimashku. Uriya firist ya gina bagadin kafin sarkin Ahaz ya komo daga Dimashku. Da sarki ya komo daga Dimashku ya hango bagadin, sai ya tafi kusa da shi. Sa'an ya mika hadayarsa ta konawa da hadayarsa ta gari da hadayarsa ta sha, ya yayyafa jinin hadayarsa ta salama a bisa bagadin. Sai ya kawar da bagadin tagulla wanda aka keɓe wa Ubangiji, ya sa shi arewacin sabon bagadinsa. Sarki Ahaz ya umarce Uriya firist cewa, sai ka mika hadaya ta konawa ta safe, da hadaya ta gari ta maraice, da hadaya ta konawa ta sarki, da hadayarsa ta gari, da hadaya ta konawa ta dukkan jama'ar ƙasar, da hadayarsu ta gari, da hadayarsu ta sha. Ka yayyafa dukan jinin hadaya ta konawa da dukan jinin hadayu a bisa babban bagadin, amma bagadin tagulla zai zama nawa don yin ibada. Uriya firist kuwa ya yi duka abin da sarki Ahaz ya umarta. Sarki Ahaz kuwa ya yanke sassan dakalan, ya ɗauke daruna da suke bisansu, ya kuma ɗauke kwatarniya da take bisa bijimai ta tagulla, ya ajiye kwatarniya a ɗaben dutse, hanyar da aka killace ta Asabar,
wadda suka yi a cikin gidan da kofar waje ta shigar sarki. Ahaz ya kawar da su daga haikalin Ubangiji saboda sarkin Assuriya. Sauran ayyukan Ahaz waɗanda ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuda. Ahaz ya mutu, aka binne shi a makabartar kakanninsa a birnin Dauda. Sai ɗansa Hezekiah ya gaji sarautarsa. To jama'a, da wannan ne za mu dasa aya a yau. In Ubangiji bai bayyana ba, ya kai mu gobe lafiya za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin nan gobe dai, kamar kullum, sunana Lami Wandiyo a gonar Almasihu nake cewa mu huta lafiya.